Gwamnatin Nijar ta ƙirƙiro Domon Ledi domin kare ƙasarmu da kanmu. ‘Yan uwa ‘yan Nijar, barkanmu da warhaka. Jiya Juma'a 27 ga watan Maris 2026, wani babban tarihi ya riga ya ƙafu a ƙasarmu. Ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa General Abdulrahman Tiyani, Majalisar Ministoci ta amince da kafa wata sabuwar runduna ta sa-kai mai suna Domon Ledi. Menene Domon Ledi? Da yarenmu na gida, wannan suna yana nufin garkuwar ƙasa ko masu kare ƙasa. Wannan runduna ce ta ƙishin ƙasa wacce za ta ƙunshi ‘yan ƙasa na gari volunteers waɗanda za su haɗa hannu da dakarunmu na tsaro FDS domin fatattakar ‘yan ta'adda. Muhimman abubuwan da ya kamata ku sani: ƙariya daga tushe. Waɗannan jarumai za su kasance mutanen cikin gari ne da ƙauye. Su ne suka san lungu da saƙo na yankunansu, don haka babu inda ɗan ta'adda zai buya ya tsira. Haɗin gwiwa da sojoji. Ba wai kowa zai ɗauki makami yayi yadda ya ga dama ba ne. Rundunar Domon Ledi za ta yi aiki ne ƙarƙashin kulawa da horon sojojin ƙasarmu FDS. Akwai tsari da doka a ciki. Ƙishin ƙasa ne gaba. Wannan mataki ya nuna cewa tsaron Nijar ya koma hannun ‘yan Nijar. Ba za mu sake jiran wani ya zo ya ƙare mu ba, mu ne garkuwar kanmu. Tabbatar da dokar ƙasa. Gwamnati ta fitar da takarda ta musamman ordonance wacce ta halalta wannan runduna. Wannan yana nufin duk wanda ya shiga yana ƙarƙashin ƙariyar doka ne kuma yana yi wa ƙasa aiki ne. Me yasa wannan yake da muhimmanci? Ƙasarmu tana da girma, kuma maƙiyanmu suna amfani da lungunan karkara ne domin cutar da mu. Da zarar an ƙafa Domon Ledi a kowane saƙo, babu inda maƙiya za su samu gurbi. Saƙonmu zuwa ga ‘yan uwa: lokaci ya yi da za mu nuna wa duniya cewa Nijar ta farka. Wannan ba maganar siyasa ba ce, maganar tsira da mutuncin ƙasarmu ce. Muna kira ga daukacin matasa da masu ƙishin ƙasa da su kasance cikin shiri domin bayar da tasu gudunmawar idan lokacin rajista ya yi a yankunanku. Nijar tana kiranmu. Allah ya taimaki Nijar, Allah ya ba dakarunmu da Domon Ledi nasara.